ne ya kamata mu dinga tarere zuciyarmu to sai ka zauna lafiya. Amma duk lokacin da zaka tashi hankalinka saboda wani yanayi wallahi zaka jefa kanka cikin wahala. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa da'il umura tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa khaliyal bali. Yace kyale al'amura su gudana yanda suke, kada ka dinga zafin nema, kada ka dinga ce ta karfi sai ka zama kaza sai ka yi kaza. Kyale al'amura su tafi yanda suke. Sai yake cewa me ma baina ghamdati ainin wanti bahatiha, bayan ya ce kada ka kwanta sai zuciyarka fes, ka daina kwana kana da bakin ciki ko tunani ya daina damun ka lamuran duniya. Sai ce tsakanin kiftawar ido ka rufe idan ka bude shi, yugayyirullahu min halin ila hali, Allah sai ya canja daga wannan halin zuwa wannan halin. In kana cikin kunci sai gayyarwa ta zo, in kana cikin damuwa kaga farin ciki ya zo. Shi sai ya ce walau sabarna lakana rizqu yadalubuna, da mu 'yan adam za mu dinga haƙuri arziki muna gudu bin mu zai dinga yi, wallahi haka ne.